tsage ƙaba don haka yanzu za mu kai ku cikin gida directly za ku tattauna da dukkan za ku ji yadda jarumanmu za ku ga tarin jaruman da muka aji sannan kuma da jarumanmu. Ku yi subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu akai-akai da zarar mun daura. Ina bayan. Mun gode sai an jima. Turƙashi ina kuke al'umma ma'abota fina-finan Hausa masu dogon zango? An Abba Kabir Mobiton su ne suke ɗauke da sabon fim mai ɗauke da cakwalkwalin cakwakiya. Wannan shirin mai dogon zango yana ɗauke da darussa kala-kala. Hamzarta ka shiga YouTube ɗinka domin ka more ma wannan kallon fim mai suna Turƙashi ina kuke al'umma ma'abota fina-finan Hausa masu wannan shirin mai dogon zango zai fara zuwa Mobiton su ne suke ɗauke da sabon mai ɗauke da cakwalkwalin cakwakiya. Wannan shirin mai dogon zango yana ɗauke da darussa kala-kala. Hamzarta ka shiga YouTube ɗinka domin ka more ma wannan kallon fim mai suna ‘Ya'yan Alhaji. Wannan shirin mai dogon zango zai fara zo muku a ranar Juma'a 10 ga watan 6 shekara ta 2022. ‘Ya'yan Alhaji. To alhamdulillah mun kammala shirin mu na gidan ƴaƴan Alhaji. Yawwa ga jaruman mu nan suna ta sun kai kula. Sun kai kula. Ga sunan ga daraktan mu. Ga daraktan mu nan. Ga ɗan ƙauyen nan wanda ya taho yana ta rigima da mai gadi. Yawwa shi ne magashi na kula biyar canye ga ɗan excellency nan ga ɗan excellency yawa ga babban yaron Alhaji wanda Alhaji yake ji da shi ba yawa Khalid ba yawa ga wanda yankin nafin suka ɗauke. Ku gyara tsari ku canja hali ya kuye zama cikin lalama. Ga mu nan tare da shahararren daraktan nan producer story da komi duk dai ga mu nan tare da shi ya bari ku ji takaitaccen bayani daga bakinsa. Assalamu alaikum. Ina da Zai Abba kamar da kuka sani. Darakta na shirin ƴaƴan Alhaji. Da haka ku ci gaba da yi mana subscribe sannan ku danna ƙarfin sanarwa da zarar mun ɗaga shirin nan ba da jimawa ba insha Allah za mu fara haska muku wannan fina mu suna ƴaƴan Alhaji. Don haka kada ku bari a baku labaru wanda kamfanin An Abba Kabir Mobiton suka ɗauki nauyi. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah wannan fim zai zo muku a daidai lokacin da kuke buƙatarsa. Mun gode. Kada ku manta da sunan tashan Alan Jeka Comedians saboda ya canza mai suna yawa. To za ka iya gaya musu me suna wannan shirin? Sunan wannan shiri da farko dai suna na Real Abbati Jega. Duk wanda ya sani ya sani ku shiga Facebook ku yi sace in sunana za ku gane ni. Ku shiga YouTube haka nan. To ya ka kasance kanka a cikin wannan shirin na ƴaƴan Alhaji. Na ƴaƴan Alhaji kuma aboki na adda shi kuma abokaina sun ka zauna sun ka rubuta shi. Ina da wuraren zuwa da yawa amma sai daga abokina na taimakon kaina sai ni ce to bari in to in taimaka mai kuma in to in yi mishi. To mun gode. Malam Busy ni za ka iya cewa game da wannan shiri da ake ɗauka na ƴaƴan Alhaji. To sirrin ce gaskiya abun yana ƙayatarwa Kaga caza amma ba da waya. muna neman goyon bayan jama'a kuma su ba mu haɗin kai don Allah su bi mu su muna subscribing kana su danna alamar kararrawa. A wata tasha Jega Comedian TV. Jega Comedian TV Alliance. To ba mu ga zai wajen biliyan mai kai. Me za ka iya cewa game da wannan shirin da ake ɗauka? Na ga alamu ya shiga yalaye a baga sai mu kuma wajen Alhaji shi da kansa. To Alhaji lagen Alhaji dama gemun kaɗa na maka sawa. Ta yi suka ƙasa yake da. An cirge ni. Yanzu za mu ci gaba da shiri. Yanzu za mu je mai sallah. Za mu zo mu ci gaba da ɗaukan muku wannan shirin namu. Insha Allah mai suna ƴaƴan Alhaji. Ku biyo mu a channel ɗinmu mai suna Jega Comedians TV insha Allah domin samun shahararrun comedians da fina-finan Hausa insha Allah. Yaya mun gode wai mu ga zai waje la Alhaji guda. Mi za ka iya cewa game da wannan fim da ka tsinci kanka kuma
da ka tsaci kanka a cikin 'ya'yan alhaji marasa ji. gaskiya ba wata magana ta zan yi mai tsawo ba, wannan shirin mun haɗa shi ne saboda ƙayatar da mutane da nishaɗantarwa da faɗakarwa game da shi. Babu abin da muke cewa sai dai Allah ya ƙara taimaka muna cikin lamurkanmu, Allah ya sa a dace a yi cikin nasara. Amin amin. Mu a channel ɗinmu ku danna mana subscribers, kana ku danna alamar ƙararrawa a tashar wata Alan CTV Jiga Comedians TV. Mun gode. Sai mu dawo ga ɗan iska ɗan alhaji. Kai mi za ka iya cewa game da wannan abin da ake yi? To babu abin da zan cewa illa ina haɗa ma jama'a da cewa duk wanda bai san da wakka ta samu ba ya shiga YouTube channel ɗinmu ya yi Jiga Comedians zai gane mu, sannan kuma kai da ya bari a bashi labari idan da ya gani wanga fisi ya bada citta ya bada masoro na ɗaya mai hada kanan farisi ya masa ne. To mu gaza wajen lakabiru mai ijiya guda. Lakabiru ya samu lahiya. Ya kai da gane gane ijiya da lahiya. Babu tambo ga lahiya da komi. A ijiya ruhi tana an kai wallahi. Ya to an ne gane ba ijiya guda ga ka ba. Ba ijiya guda. To ga kin ga abokan aikin mai da yake dai babu lokaci ga muna on the set of season 1 na gidan ayyan alhaji. Da haka insha Allahu bayan sallah babba za mu ci gaba da ɗaukar season 2 amma dai ban nuna kaina ba amma dai da dai haka nan dai mu abin ga mun gode